Hashim ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yansa, in ba haka ba kuma Alhaji Matawallan ya ce akwai gagarumar matsala. Ku biyo mu don ganin ya zata kaya tsakanin Umar Hashim da Alhaji Matawalle, kuma akwai gagarumar matsala don ya ce akwai cakwakiya, inda Umar Hashim ɗin ya bayyana masa cewa to ka san Umar Hashim mutum ne mai biyayya, kai tsaye ba zai iya nunawa mai girma Matawalle cewa ba zai fi aure 'ya'yansa ba, amma sai ya fito ta wata siga daban inda ya bayyana masa cewa to ka san fa akwai Karima sannan kuma ga Nana, diya zan yi da su kenan. To ku kasance da mu don ganin ina wannan gwarmar za ta kare a shirin Izzar So kashi na 51. To shi dai Umar Hashim a farkon shirin Izzar So alamunsa na nuni da cewa shi fa babu ruwansa da 'yan mata, domin alamunsa sun nuna cewa kwata-kwata baya soyayya. Amma kuma da ka san yanayin rayuwa, ko da baka soyayya sai an samu wata za ta zo ta shigo rayuwarka. To hakan ne ya faru da Umar Hashim, inda Karima ta shigo rayuwarsa, inda ta nuna masa tsantsagwaran soyayya, ta nuna cewa in ba shi ba ita fa sai rijiya, duk duniya ba wanda take so in ba Umar Hashim ba. Inda Umar Hashim din yana dan babbasawa duk da cewa shi ba shi da wulakanci, sannan kuma zai iya fitowa karare nuna cewa baya son ta ba, amma shi dai yanzu ba soyayya ce fa a gabansa ba. Sannan kuma ana cikin wannan takwakiya ne sai ga Nana ta shigo, inda ta nuna tsakanin da Allah ita fa shi take so, amma sai dai bata fito ta bayyana masa ba a wannan lokacin. Haka aka ci gaba da rayuwa da Umar Hashim a farkon shirin Izzar So tsakanin Umar Hashim da Karima sannan kuma da Nana. Karima tana nuna masa tsantsagwaran soyayya, kuma soyayya tsakanin da Allah, sannan tana masa addu'o'i a koyaushe, tana ba shi shawarwari, sannan ta nemi masa addu'a babu dare babu rana domin Allah ya kare shi daga sharrin masu shari, ya kare shi daga hasaran masu hasara. Ita kuma Nana ta kasance mace ce wadda ta zo a mutuniyar banza a farkon shirin Izzar So, wanda dalilin wa'azi da kuma faɗakarwa da tunatarwa ta Umar Hashim yasa ta gane daidai, ta gane hanya, ta koma ga Allah, ta koma biyayyar Allah, ma'ana ta daina duk abin da take yi, ta koma ga Allah. To bayan Umar Hashim ya mata gagarumin wa'azi har ta nutsu, inda sai da ta kuka da hawayenta, wannan dalilin ne yasa ta koma ga Allah. Sai kuma ta ji soyayyar Umar Hashim ta ɗarsu a ranta, inda ta ji ita fa duk duniya babu wanda take so sai Umar Hashim. To ita dai Nana har an yi yunkurin kashe ta, amma ta sanadiyar addu'a da dogara ga Allah yasa komai ya mata cikin sauki. Ina nufin yasa komai ya zo mata a cikin sauki. Shi yasa ake so komai za ka yi ka dogara ga Allah, to Allah zai biya maka dukkan bukatunka. To anan ne fa Umar Hashim ya shiga cakwakiya, ga 'yan mata guda biyu kowace tana masa mugun bala'in so, sannan kuma shi da kansa ya yarda cewa dukkan cikin 'yan matan nan guda biyu kowace tana son tsakanin da Allah, kuma sannan ya yarda cewa kowace mutuniyar kirki ce. To amma sai dai kash, shi fa Umar Hashim ba soyayya ce a gabansa ba, shi aikinsa kawai ya sa a gabansa. Sai kuma kwatsam sai gashi mai girma Matawalle ya faɗa wa yarsa Hajiya Nafisa ta fito da mijin da za ta aura. Shi a tunanin mai girma Matawalle da Nafisa da Umar Hashim ana soyayya ne tsakani da Allah, yayin da a zahiri ba sa soyayya samsam. Hasali ma a tsakaninsu ga maciji ake yi, ba a shiri sannan kuma ba a jituwa. Amma kuma Hajiya Nafisa bata nuna Alhaji Matawalle cewa tsakaninsa da Umar Hashim ba sa jituwa ba, ita dai kawai ta nuna Alhaji Matawalle cewa tsakaninsa da Umar Hashim akwai alaka mai ƙarfi, ma'ana akwai son juna a tsakaninsu. Wannan ne yasa Alhaji Matawalle ya yi tunanin cewa idan ya furta wa Hajiya Nafisa cewa ta fito da mijin da za ta aura, to za ta ji ta kira Umar Hashim ne domin a ɗora musu aure. Sai kuma kwatsam ya ga ta ce ta fito da MD domin a ɗora musu aure. Duk da ran Alhaji Matawalle bai daɗi ba, amma a haka ya haƙura ya karɓi wannan ƙudurin nata, ya yarda cewa zai mata aure tare da MD, sannan kuma ya yarda ta koma babbar ma'aikata. To daga nan ne fa wata ran mai girma Matawalle ya bayyana wa Umar Hashim cewa shi fa zai ƙara aure, inda ya nuna wa Umar Hashim cewa shi ma fitar da matar da zai aura domin a haɗa a yi auren su tare. To bayan Alhaji Matawalle ya ba Umar Hashim shawara domin ya fitar da matar da zai aura don a haɗa auren su tare da Alhaji Matawalle. To shi kuma Umar Hashim mutum ne mai biyayya, sannan kuma yana ganin girman Alhaji Matawalle sosai. Wannan ne dalilin da yasa ya fitar da matar da zai aura, yayin da ya nuna Karima cewa zai aure ta, ya fitar da ita a matsayin wacce zai aura. To daga nan ne kuma Karima ta hau murna har ta fara raba alawa ta murna, domin dama ita ba ta da wani buri wanda ya wuce ta auri Umar Hashim, domin shi ne farin cikinta, shi ne mararinta, kuma shi take tsammani zai zama mijinta. Amma sai dai kash, Alhaji Matawalle bai san Umar Hashim ya fitar da wacce zai aura ba, domin Umar Hashim bai ji ya faɗa masa cewa ya fitar da Karima ita zai aura ba. Kwatsam kuma sai Hajiya Nafisa suka shirya masa wani abu tare da shawarar Hajiya Sara, yayin da ta sa Hajiya Nafisa ta je ta bayyana Alhaji Matawalle cewa
ita fa ta fasa auren MD, sannan kuma ga wanda za ta aura Umar Hashim, domin ta daɗe da soyayyarsa kamar yadda take faɗa wa Alhaji Matawalle. Shi kuma Alhaji Matawalle dama an ce dai duk so bai kai son kai ba, dama already shi Alhaji Matawalle ya kasance yana bala'in son Umar Hashim. Wannan dalilin ne yasa ya danne zuciyarsa ya yi son kai, inda ya ce to shikenan ya ji ya haƙura, shi MD ya yi haƙuri, amma zai aura Umar Hashim ita tunda ita shi take so. Shi kuma Alhaji Matawalle samsam bai san da cewa Umar Hashim ya fitar da Karima a matsayin wacce yake so ba. A ƙaƙara ƙaƙa sai gashi a wannan bidiyon da kuke gani, Alhaji Matawalle ya ce da Umar Hashim dole ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato Hajara ko Hajiya Nafisa. To fa ana wata ga wata, yayin da Umar Hashim yake faɗa masa cewa bayan Karima akwai Nana, kuma dukkanin suna son su tsakani da Allah, inda Alhaji Matawalle ya bayyana cewa shi fa babu ruwansa, ai duk so bai kai son kai ba. To amma sai dai kai Alhaji Matawalle bai san da cewa Umar Hashim fa na iya kasancewa shine wani dan nasa fa wanda ya bata, domin dukkan alamu sun bayyana cewa Umar Hashim shine dan Alhaji Matawalle wanda ya bata. To kaga kenan aure san ba zai yi tsakanin su ba da shi da Hajiya Nafisa ko Hajara, domin kannansa ne. Duk irin san da Alhaji Matawalle yake Umar Hashim, to haka dole zai haƙura ya kyale Umar Hashim ya je auri wacce yake so, wato Karima ko Nana. A yanzu da inda muke mun ga inda Karima take kokarin zubda garinta, yayin da MD yake kokarin yaudararta ya janye hankalinta don ta zubar da girmanta, daga baya kuma Umar Hashim ya fasa aurenta. Sannan kuma mun ga Nana tana nan inda ta kasance mutuniyar kirki har gobe, sannan kuma ta kasance duk da irin abin da Umar Hashim ya yi ba ta ganin laifinsa, ma'ana ta yadda cewa dukkan dan adam ajizi ne kuma kowa na iya yin laifi. Wannan ne dalilin da yasa muke gani Umar Hashim na zai aura ba Karima ba. To masu kallo da sauraro, a ganin kuwa ya dace Umar Hashim ya aura, shin Karima ce ko Nana? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma wata tana dab da zubar da garinta, wato Hajiya Sara, yayin da kwaɓarta tana dab da ta yi ruwa, domin komai nata ya kusa dagulewa baki ɗaya. Hakan zai sa ta yi bawon baƙanin, domin muddin ta yi yunƙurin nemo cikin banza kuma ta yi ƙoƙarin jingina Alhaji Matawalle da shi, to tabbas kwaɓarta tana dab da zubar da ruwa, domin duk ran da Alhaji Matawalle ya gane, to fa zaman su ya ƙare, kuma bayan ma ƙarewar da zama har da kotu, domin sai ta yi prison, ko kuma Allah ya nuna mata ikonsa ya haɗa ta da wata cuta ba ji ba gani. Domin duk matar da take ƙoƙarin yaudarar mijinta ba ta taɓa gama duniya lafiya ba, sannan kuma ƙarshenta ba zai kyau ba. Domin Hajiya Sara tana nan tana ƙulle-ƙullenta, su ma wasu suna daga gefe suna mata ƙulle-ƙulle, kamar MD sannan kuma da Jibrin suna daga gefe suna mata ƙulle-ƙulle. Sannan ita ma fa Hajiya Nafisa ba fa a batta a baya ba, tana nan tana bincike a kanta, tana gano wasu sirrika wanda bata sani ba, domin na tabbata Hajiya Nafisa za ta gano dukkan shirin Hajiya Sara na nemo cikin 'ya'ya guda biyu da mallake rabin dukiyar Alhaji Matawalle. Saboda a lokacin da Hajiya Sara take yunkurin nemo cikin 'ya'ya guda biyu, ta bayyana wannan yar aikin cewa ita fa tana so ta mallake rabin dukiyar Alhaji Matawalle ne, inda wannan yar aikin ta kasance tana yi wa Hajiya Sara aiki ne, amma kuma ita yar aikin tana da ƙawa wadda suke aiki tare, ita kuma wancan ƙawar tata ta kasance tana yi wa Hajiya Nafisa aiki ne. Muddin ita wannan ta kwashe bayani ta faɗa waccan ƙawar tata, to tabbas ita ma za ta faɗa wa Hajiya Nafisa. Kaga shikenan Hajiya Nafisa ta gano dukkan shirin da Hajiya Sara take yi na mallake dukiyar Alhaji Matawalle. Ta lalle anan za mu iya cewa Hajiya Sara tana ruwa kusa da kada, dan za mu iya cewa a bakin kada, dan muddin Hajiya Nafisa ta gano wannan shiri, to fa ita ma ba za ta bata a baya ba, za ta iya zuwa ta gaya wa Alhaji Matawalle komai ma ya kwaɓe. Sannan kuma akwai kanwar Hajiya Nafisa, wato Hajara, ita ma ba san da mai ta zo ba, dama an ce bako an ganka ba a san halinka ba, ba mu san da mai ta zo ba, wato ita ma jan wuya ce, a akwai ita ma shiru-shiru ce, amma dai alamu sun nuna cewa Hajara fa ita ma ba kyalle ba ce, domin ita ma jan wuya ce, kuma sannan ba ta bari a taka ta, ba ta bari a wulakanta ta, to tabbas ba za ta bar abin da zai cuta Alhaji Matawalle ba, wato mahaifinsu, dole sai ta ga bayansa. Za mu gani wa zai nasara a shirin izzar su, Hajiya Nafisa ce za ta yi nasara ko Umar Hashim, Alhaji Matawalle ne zai nasara ko Hajiya Sara, shin Jibrin ne zai nasara ko kuma MD, Nana ce za ta yi nasara ko kuma Karima? Za mu gani a shirin izzar su wane ne zai nasara. Muna fata Allah sa mu ƙarshen wannan shiri lami lafiya, amin summa amin. Alhaji Matawalle ya bayyana cewa dole Umar Hashim ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yansa, in ba haka ba kuma akwai gagarumar matsala, don ya ce akwai cakwakiya, inda Umar Hashim ɗin ya bayyana masa cewa
To ka san Umar Hashim mutum ne mai biyayya, kai tsaye ba zai iya nunawa mai girma Matawalle cewa ba zai fi aure 'ya'yansa ba, amma sai ya fito ta wata siga daban inda ya bayyana masa cewa to ka san fa akwai Karima sannan kuma ga Nana, diya zan yi da su kenan. To ku kasance da mu don ganin ina wannan gwarmar za ta kare a shirin Izzar So kashi na 51. To shi dai Umar Hashim a farkon shirin Izzar So alamunsa na nuni da cewa shi fa babu ruwansa da 'yan mata, domin alamunsa sun nuna cewa kwata-kwata baya soyayya. Amma kuma dama ka san yanayin rayuwa, ko da baka soyayya sai an samu wata da za ta zo ta shigo rayuwarka. To hakan ne ya faru da Umar Hashim, inda Karima ta shigo rayuwarsa, inda ta nuna masa tsantsagwaran soyayya, ta nuna cewa in ba shi ba ita fa sai rijiya, duk duniya ba wanda take so in ba Umar Hashim ba. Inda Umar Hashim din yana dan babbasawa duk da cewa shi ba shi da wulakanci, sannan kuma zai iya fitowa karare nuna cewa baya son ta ba, amma shi dai yanzu ba soyayya ce fa a gabansa ba. Sannan kuma ana cikin wannan takwakiya ne sai ga Nana ta shigo, inda ta nuna tsakanin da Allah ita fa shi take so, amma sai dai bata fito ta bayyana masa ba a wannan lokacin. Haka aka ci gaba da rayuwa da Umar Hashim a farkon shirin Izzar So tsakanin Umar Hashim da Karima sannan kuma da Nana. Karima tana nuna masa tsantsagwaran soyayya, kuma soyayya tsakanin da Allah, sannan tana masa addu'o'i a koyaushe, tana ba shi shawarwari, sannan ta nemi masa addu'a babu dare babu rana domin Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri, ya kare shi daga hasaran masu hasada. Ita kuma Nana ta kasance mace ce wadda ta zo a mutuniyar banza a farkon shirin Izzar So, wanda dalilin wa'azi da kuma faɗakarwa da tunatarwa ta Umar Hashim yasa ta gane daidai, ta gane hanya, ta koma ga Allah, ta koma biyayyar Allah, ma'ana ta daina duk abin da take yi ta koma ga Allah. To bayan Umar Hashim ya mata gagarumin wa'azi har ta natsu, inda sai da ta kuka da hawayenta, wannan dalilin ne yasa ta koma ga Allah. Sai kuma ta ji soyayyar Umar Hashim ta ɗarsa a ranta, inda ta ji ita fa duk duniya babu wanda take so sai Umar Hashim. To ita dai Nana har an yi yunƙurin kashe ta, amma ta sanadiyar addu'a da dogara ga Allah yasa komai ya mata cikin sauki. Ina nufin yasa komai ya zo mata a cikin sauki. Shi yasa ake so komai za ka yi ka dogara ga Allah, to Allah zai biya maka dukkan bukatunka. To anan ne fa Umar Hashim ya shiga cakwakiya ga 'yan mata guda biyu, kowace tana masa mugun bala'in so. Sannan kuma shi da kansa ya yarda cewa dukkan cikin 'yan matan nan guda biyu kowace tana son su tsakanin da Allah, kuma sannan ya yarda cewa kowace mutuniyar kirki ce. To amma sai dai kash, shi fa Umar Hashim ba soyayya ce a gabansa ba, shi aikinsa kawai yasa a gabansa. Sai kuma kwatsam sai gashi mai girma Matawalle ya faɗa wa yarsa Hajiya Nafisa ta fito da mijin da za ta aura. Shi a tunanin mai girma Matawalle da Nafisa da Umar Hashim ana soyayya ne tsakani da Allah, yayin da a zahiri ba sa soyayya samsam. Hasali ma a tsakaninsu ga maciji ake yi, ba a shiri sannan kuma ba a jituwa. Amma kuma Hajiya Nafisa bata nuna Alhaji Matawalle cewa tsakaninsa da Umar Hashim ba sa jituwa ba. Ita dai kawai ta nuna Alhaji Matawalle cewa tsakaninsa da Umar Hashim akwai alaka mai ƙarfi, ma'ana akwai son juna a tsakaninsu. Wannan ne yasa Alhaji Matawalle ya yi tunanin cewa idan ya furta wa Hajiya Nafisa cewa ta fito da mijin da za ta aura, to za ta ji ta kira Umar Hashim ne domin a ɗora musu aure. Sai kuma kwatsam ya ga ta ce ta fito da MD domin a ɗora musu aure. Duk da ran Alhaji Matawalle bai daɗi ba, amma a haka ya haƙura ya karɓi wannan ƙudurin nata, ya yarda cewa zai yi mata aure tare da MD, sannan kuma ya yarda ta koma babbar ma'aikata. To daga nan ne fa wata ran mai girma Matawalle ya bayyana wa Umar Hashim cewa shi fa zai ƙara aure, inda ya nuna wa Umar Hashim cewa shi ma fitar da matar da zai aura domin a haɗa a yi auren su tare. To bayan Alhaji Matawalle ya ba Umar Hashim shawara domin ya fitar da matar da zai aura don a haɗa auren su tare da Alhaji Matawalle. To shi kuma Umar Hashim mutum ne mai biyayya, sannan kuma yana ganin girman Alhaji Matawalle sosai. Wannan ne dalilin da yasa ya fitar da matar da zai aura, yayin da ya nuna Karima cewa zai aure ta, ya fitar da ita a matsayin wacce zai aura. To daga nan ne kuma Karima ta hau murna har ta fara raba alawa ta murna, domin dama ita ba ta da wani buri wanda ya wuce ta auri Umar Hashim, domin shi ne farin cikinta, shi ne mararinta, kuma shi take tsammani zai zama mijinta. Amma sai dai kash, Alhaji Matawalle bai san Umar Hashim ya fitar da wacce zai aura ba, domin Umar Hashim bai ji ya faɗa masa cewa ya fitar da Karima ita zai aura ba. Kwatsam kuma sai Hajiya Nafisa suka shirya masa wani abu tare da shawarar Hajiya Sara, yayin da ta sa Hajiya Nafisa ta je ta bayyana Alhaji Matawalle cewa ita fa ta fasa auren MD, sannan kuma ga wanda za ta aura Umar Hashim, domin ta daɗe da soyayyarsa kamar yadda take faɗa wa Alhaji Matawalle. Shi kuma Alhaji Matawalle dama an ce dai duk so bai kai son kai ba, dama already shi Alhaji Matawalle ya kasance yana bala'in son Umar Hashim. Wannan dalilin ne yasa
ya danne zuciyarsa ya yi son kai, inda ya ce to shikenan ya ji ya haƙura, shi MD ya yi haƙuri amma zai aura Umar Hashim ita tunda ita shi take so. Shi kuma Alhaji Matawalle samsam bai san da cewa Umar Hashim ya fitar da Karima a matsayin wacce yake so ba. Kaka sai gashi a wannan bidiyon da kuke gani, Alhaji Matawalle ya ce da Umar Hashim dole ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato Hajara ko Hajiya Nafisa. To fa ana wata ga wata, yayin da Umar Hashim yake faɗa masa cewa bayan Karima akwai Nana, kuma dukkanin suna son tsakani da Allah, inda Alhaji Matawalle ya bayyana cewa shi fa babu ruwansa, ai duk so bai kai son kai ba. To amma sai dai kai Alhaji Matawalle bai san da cewa Umar Hashim fa na iya kasancewa shine wani dan nasa fa wanda ya bata, domin dukkan alamu sun bayyana cewa Umar Hashim shine dan Alhaji Matawalle wanda ya bata. To kaga kenan aure san ba zai yi tsakanin su ba da shi da Hajiya Nafisa ko Hajara, domin kannansa ne. Duk irin san da Alhaji Matawalle yake Umar Hashim, to haka dole zai haƙura ya kyale Umar Hashim ya je ya auri wacce yake so, wato Karima ko Nana. A yanzu da inda muke mun ga inda Karima take kokarin zubda garinta, yayin da MD yake kokarin yaudararta ya janye hankalinta don ta zubar da girmanta, daga baya kuma Umar Hashim ya fasa aurenta. Sannan kuma mun gana na tana nan inda ta kasance mutuniyar kirki har gobe, sannan kuma ta kasance duk da irin abin da Umar Hashim ya yi ba ta ganin laifinsa, ma'ana ta yadda cewa dukkan dan adam ajizi ne kuma kowa na iya yin laifi. Wannan ne dalilin da yasa muke gani Umar Hashim na zai aura ba Karima ba. To masu kallo da sauraro, a ganin kuwa ya dace Umar Hashim ya aura, shin Karima ce ko Nana? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma wata tana dab da zubar da garinta, wato Hajiya Sara, yayin da kwaɓarta tana dab da ta yi ruwa, domin komai nata ya kusa dagulewa baki ɗaya. Hakan zai sa ta yi bawon baƙanin, domin muddin ta yi yunƙurin nemo cikin banza kuma ta yi ƙoƙarin jingina Alhaji Matawalle da shi, to tabbas kwaɓarta tana dab da zubar da ruwa, domin duk ran da Alhaji Matawalle ya gane to fa zaman su ya ƙare, kuma bayan ma ƙarewar da zama har da kotu, domin sai ta yi prison, ko kuma Allah ya nuna mata ikonsa ya haɗa ta da wata cuta ba ji ba gani. Domin duk matar da take kokarin yaudarar mijinta ba ta taba gama da duniya lafiya ba, sannan kuma karshen ta ba zai kyau ba. Domin Hajiya Sara tana nan tana kulle-kullenta, su ma wasu suna daga gefe suna mata kulle-kulle, kamar MD sannan kuma da Jibrin suna daga gefe suna mata kulle-kulle. Sannan ita ma fa Hajiya Nafisa ba fa abarta a baya ba, tana nan tana bincike a kanta, tana gano wasu sirrika wanda bata sani ba. Domin na tabbata Hajiya Nafisa za ta gano dukkan shirin Hajiya Sara na nemo cikin 'ya'ya guda biyu da mallake rabin dukiyar Alhaji Matawalle, saboda a lokacin da Hajiya Sara take yunkurin nemo cikin 'ya'ya guda biyu ta bayyana wannan aikin cewa ita fa tana so ta mallake rabin dukiyar Alhaji Matawalle ne, inda wannan yar aikin ta kasance tana yi wa Hajiya Sara aiki ne, amma kuma ita yar aikin tana da ƙawa wadda suke aiki tare, ita kuma wancan ƙawar ta kasance tana yi wa Hajiya Nafisa aiki ne. Muddin ita wannan ta kwashe bayani ta faɗa waccan ƙawar tata, to tabbas ita ma za ta faɗa wa Hajiya Nafisa. Kaga shikenan Hajiya Nafisa ta gano dukkan shirin da Hajiya Sara take yi na mallake dukiyar Alhaji Matawalle. Ta lalle anan zamu iya cewa Hajiya Sara tana ruwa kusa da kada, dan za mu iya cewa a bakin kada, dan muddin Hajiya Nafisa ta gano wannan shiri, to fa ita ma ba za ta bata a baya ba, za ta iya zuwa ta gaya wa Alhaji Matawalle komai ma ya kwaɓe. Sannan kuma akwai kanwar Hajiya Nafisa, wato Hajara, ita ma ba san da mai ta zo ba, dama an ce bako an ganka ba a san halinka ba, ba mu san da mai ta zo ba, wato ita ma jan wuya ce, a akwai ita ma shiru ce, amma dai alamu sun nuna cewa Hajara fa ita ma ba kyalle ba ce, domin ita ma jan wuya ce, kuma sannan ba ta bari a taka ta, ba ta bari a wulakanta ta. To tabbas ba za ta bar abin da zai cuta Alhaji Matawalle ba, wato mahaifinsu, dole sai ta ga bayansa. Za mu gani wa zai nasara a shirin izzar su, Hajiya Nafisa ce za ta yi nasara ko Umar Hashim? Alhaji Matawalle ne zai nasara ko Hajiya Sara? Shin Jibrin ne zai nasara ko kuma MD? Nana ce za ta yi nasara ko kuma Karima? Za mu gani a shirin izzar su wane ne zai nasara. Muna fata Allah ya sa mu ƙarshen wannan shiri lami lafiya. Amin summa amin.